الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه ولا يخفى عليه في الكون خافية البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه فعال لما يريد الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد جائل العلماء واسطة في بيان الأحكام فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم وصلاته وسلامه على حبيبه مصطفى الكريم سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم الداعي إلى دار السلام المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل وأكرمنا بخير نبي أرسل وجعلنا خير أمة أخرج للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا أما بعد فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة إخواني في الله وأخواتي في الإسلام أحييكم بتهية الإسلامية الكريمة الفاضلة تهية من عند الله مباركة طيبة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya tara mu a wannan farfajiya kuma a wannan masallaci na sunna wato kusa wato da gidan shi wanda ya asasa wannan masallaci Alhaji Tahir Oil muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi a kuma cikin wannan kasaitaccen birni na Kano Bahaushe yace jalla babbar Hausa yaro taka sannuko da me kazo an fika bayan nayi nazari kuma na fahimci wannan magana ta Bahaushe gaskiya ce duk abin da kazo da shi Kano zaka samu waɗanda suka fika idan kazo da sunna Kano zaka samu professional ahlus sunna da zasu koya maka sunna idan kuma ka zo da bid'a Kano akwai gingiman mushrikai da yan bid'a su ma suna nan sun baje koli ba da komai ba sai saboda gabatar da wa'azin musulunci manasaba da ta hada mu a wannan wuri wato shine wato yar mu da zamu aurar gobe da yardar Allah yar alaramma gangaren mahaddacin alqur'ani mai girma Al-Hafiz Al-Ramma Ahmad Ibrahim Suleiman Kano wanda wani abun ban sha'awa shine baban amaryar Al-Ramma ne shi ma angon Al-Ramma ne Al-Ramma Isma'il Maiduguri shatiman Al-Ramomi sannan ita ma amaryar wata ƴar ƙwarya ƙwaryar Al-Ramma ya ce haka wannan abun da yake nunawa Hausawa sun ce Juma'a mai kyau tun daga Laraba ake gane ta. Ina addu'a wannan aure Allah ya bulbula masa albarka. Allah ya azurta su da zuriya tayyiba. Allah ya sa a haifi yaya waɗanda za su amfani addinin musulunci. Akwai addu'a da na saba yi wa angwaye. Wayannan angwaye su ma ina musu wannan addu'a. Alaramma Isma'il muna addu'a
Allah ya sa amarya da na farko da za ta fara kawo mana duniya ta haifo mana Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina Sautin Sunna. Da na biyu sai ta haifo mana limamin turnuku na Afirka Sheikh Abubakar Giro Arugungu. Da na uku sai ta haifo mana shahidi Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano. Da wata kuma ga wani gangaren daga birnin Gwari sai ta gangaro da shi. Daga nan amarya in ta ga dama ta kara, in ta ga dama ta bari, bamu da matsala, kulliya ta biya kudin sabulu. Wato wannan wa'azi da aka shirya babu shakka ya samu halartar manya-manyan maluma. Idan mutum ya waiwaya baya a nan high table, banda Allah madaukin sarki, babu wanda ya san adadin maluman da ke zaune a wannan wuri. Shi karan kansa shugaban kungiyar na kasa, kamar yadda aka sanar, Sheikh Abdullahi Balalau, muna tare da shi a wannan wuri. Trustee, mahaddacin Alkur'ani mai girma, director ilimi na kungiyar Izala, Khalifan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi a Sultan Bello, doctor mai digiri da digirgir Sheikh Al-Hassan Said Adam Jos, shi ma muna tare da shi a wannan wuri. Sarkin karatu Dr. Abdullahi Saleh Pakistan Kano, shi ma gaya ina ganin shi a wannan wuri. Ga wani sarkin karatu Dr. Tasiu mai digiri da digirgir da digirdigir, shi ma muna tare da shi a wannan wuri. Ga wani doctor an karib matsalarsa kawai babarbare ne, wato saboda ya fito daga aidin wato garin Maiduguri, wannan shine kadai matsalar da ya samu. Allah ya saka masa da alkhairi. Alaramma wato gaba da shi kadan ga wani matashi dan kunar bakin wake, Sheikh Abdul Basir Isa daga unguwar mai kawo, shi ma yana wannan wuri, Allah ya kawo shi da ya dasa. Malamin nan mai dadin suna Sheikh Khalid Usman Khalid Jos, shi ma muna tare da shi. Ga Sheikh Sani Ashir Kano, ga Sheikh. Ga wani lauya can kuma wanda ya matsa wa shi a lamba ta rasa inda za ta sa kanta. Kusan alaramomin Izala mafi yawa duka na gansu a wannan wuri. Ba komai ya kawo su ba sai saboda zumunci, ina addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Ba dogon wa'azi zan yi ba, amma saboda munasaba da ta hada mu, ita ce munasaba ta aure, wato akwai wata ajanda da ya kamata mu tattauna a kanta. Domin shi auren, wato akwai wata ajanda da ya kamata mu tattauna a kanta. Domin shi auren, wato mu kare masa fahimta, mu fahimci inda ya taso kuma mu fahimci inda ya nufa. Allah ta'ala ya sa mu dace. Wato abin da za mu tattauna a kansa a takaitaccen lokacin da zan yi magana shine, idan mutum ya tashi zai yi aure, ko mace ta tashi za ta yi aure, ya ake zaben abokin zama ko abokiyar zama? Idan saurayi zai yi aure, ya ake so ya zabo matar da zai aura? Idan mace ce za a yi aurenta, ya ake zaba mata mijin da ya kamata ta aura? Allah ta'ala ya sa mu dace. Dalilin da yasa nake ganin wannan matsala tana da muhimmanci kwarai da gaske shine, da dama daga cikin al'umma a halin yanzu sun cire addini daga maganar aure. Idan namiji ne zai yi aure, addinin yarinya baya cikin ajandarsa. Menene abin da yake cikin ajandarsa? Abin da yake cikin ajandarsa shine ken yarinyar ko darajar gidansu. Yawanci abin da mazaje suke dubawa idan za su aure kenan. Ita ma mace idan za ta yi aure, ba addinin saurayin da za ta aura take dubawa ba. Menene abin da take dubawa? Abin da kawai take dubawa shine akwai kudi a hannunsa ko babu kudi a hannunsa. Domin idan ba ku manta ba, mata yanzu samarin ma wai sun raba su kashi-kashi ne. Akwai abin da suke cewa ABCD. Me ake cewa ABCD? Wai da wannan ake gane ina mijin ya fada. Akwai A, wato accountant kenan. Akwai B, wato banker. Akwai C, custom officer. Akwai D, director general. Akwai E, elected officer, wani honorable Abuja. Akwai F, federal government appointment. Akwai H, high court judge. Haka suka ta kasawa kashi-kashi. Haka za a yi ta tafiya har a isa kan T. Kun san wane ne T? Da an saka a T ka samu matsala, T, teacher. To wannan shi yake nuna maka irin barazanar da aure yake fuskanta a cikin al'ummarmu. Allah ta'ala ya sa mu dace. Bari mu fara da kai saurayi, yayin da ka tashi za ka yi aure, me ya kamata ka fara dubawa a wajen yarinya da zaka aura idan kana bukata kai aure? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yazo magana akan aure, sai ya ambaci abubuwan da su ake fara dubawa idan za a aure.
wasu abubuwa ne wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace tunkahul mar'atu li arba'in, yace ana auren mace saboda dalilai guda hudu. Yawanci idan mutum ya tashi zuwa neman aure, abubuwa guda hudu yake fara dubawa. Menene abubuwan da yake fara dubawa? Abu na farko shine limaliha, wato ana auren mace saboda dukiyarta. Idan tana da kudi, idan ka aure ta zaka ci bulus. Tana da kantamemen gida, baka da matsala, sai dai ka samu gado dan Dubai 6x7 kai alkafura a kai, baka da matsala. Cefane baka da matsala, in ta bushi iska ta dinka maka riguna set 12, kana tara ta yawa kai sunan ka dan a ci bulus. To akwai wayanda yan a ci bulus ne, wato sukan yi aure saboda wannan dalili. Bayan wannan dalilin fa, wali jamaliha, ana auren mace saboda kyanta. Akwai wanda shi in yazo auren, babbar damuwarsa shine ya samu zankadaziya kalar gari, shi abinda yake dubawa kenan. Idan ya samu haskani mota, ya haska ya ga tana kyalkyali, shi sai ya ce bukata ta biya a daidai wannan lokaci. Samari da dama idan ka zaunar da su za su yi aure, kace wace irin yarinya zaka aura, sai ya kirga maka siffofi sama da 30 gaba ɗayan su ma anzalallahu biha min sultan. Sai kaje ya ce shi in zai aure, sai ya samu yarinya farakal, ko wankan tarwada, ko wankan karfasa, ba doguwa ba, ba gajera ba, ba siririya ba, ba dikekiya ba, murya ta kaman goge mai kira kalangu da kwalbar Coca-Cola ta dan dire ta dan baje. Amma kuma abin da zai baka tausayi, shi da zaka kalle shi, waɗannan sifofin da ya ambata, shi babu sifar da ya cika a ciki. Shi kuma sai ka ganshi wani gajere ne dan duku nono, da za a daura masa igiya a kunkumi a watan azumi a yi tashe, Allah kadai ya san nawa za a tara. Amma ya tsaya yana lissafo su sifofi, cewa mace sai ta cika waɗannan sifofi zai aure ta, shi yana buƙatar ta zuwa fati. Dalili na uku da yasa ake auren mace shine wali hasabiha, wato saboda ita wato ƴar manyan mutane ce, watakila ƴar wani shahararren mai kuɗi, watakila ƴar wani mai mulki, watakila ƴar wani sarki mai sarauta. Yana tunanin idan ya aure ta shi ma za a bashi maina, bai san maimakon ya samu maina sai dai ya zama nim irin maina irin na itaciya, ba maina irin na sarauta ba, sai ya tarawa jiki. Shi abinda kawai yake so duk inda ya je a ce surukin su wane ne. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce walidiniha, ana kuma auren mace saboda addininta. Wayannan dalilai guda hudu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su ne suke sa a auri mace. Daga ƙarshe sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada shawara, ya ce fa alaika bi zati din taribat yadak, ya ce ina horonka idan za ka yi aure samu macen da take da addini, wato mace mai addini ita ce wacce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zaba wa bawan Allah na kwarai yayin da ya tashi zai yi aure. Wannan ne dalilin da yasa idan ka kalli siyaki na Alkur'ani mai girma, zaka ga yana kwadaitar da nagarta a lokacin da aka zo za a yi aure. Sawa'un aurarwa za a yi ko aurowa za a yi. Idan ka karanta Alkur'ani mai girma, mu fara da suratul Baqara, alaramma sai Allah ya fara da cewa wala tankihul mushrikati hatta yu'minu, wala tankihul mushrikati hatta yu'min, wala amatun mu'minatun ghayrun min mushrikatin walau ajabatkum, wala tankihul mushrikina hatta yu'minu, wala abadun mu'minun ghayrun min mushrikin walau ajabakum. Why? Ulaika yad'una ilan nar, ulaika yad'una ilan nar, ulaika yad'una ilan nar, wallahu yad'u ila al-jannati wal-maghfirati bi'iznihi wa yubayyinu ayatihi lin-nasi la'allahum yatadhakkarun. Sai Allah madaukin sarki ya ce wala tankihul mushrikat, kada ku yadda ku auri mushrikai mata, inji Allah madaukin sarki. Ka'ida ta farko da aka baka idan zaka yi aure, wala tankihul mushrikat hatta yu'minna, sai dai idan waɗannan mushrikan mata sun yi imani. Idan ka tashi zaka yi aure, Allah ya ce mushrika ba ta cikin ajandarka. Sai Allah ya ce wala amatun,
ka samu kuyanga baiwa mu'mina wacce take da imani khairun min mushrika ita tafi alkhairi fiye da ka auri mushrika walau a'jabatkum koda ko mushrikar ta ba ku sha'awa saboda dukiyarta ko saboda kenta ko saboda darajar gidansu karaka auro baiwa mu'mina inji Allah madaukin sarki ya fi maka alkhairi ka san ko auren baiwa mu'mina babu hatsari kaman shi ka auri mace baiwa wacce take ba ya ba saboda duk ƴaƴan da ta haifo ƴaƴan ba naka bane ƴaƴan na mai baiwar ne an samu matsala ko ba a samu matsala ba amma duk da haka ka auro baiwa mu'mina yafi maka sauki fiye da ka auri mushrika koda ta baka shawa inji Allah madaukin sarki wannan ne dalilin da yasa yayin da kuka tashi za ku yi aure ya ku matasa ku leka gidan tukunna ku ga ya gidan yake an sha sunna an kwankwadi sunna an koshi a gidan ko sunnan ma ba a kurba ba ko lasa ta ba ai ba ko tabaka lashi na sunna ba a samu ba idan ka tsaya kaga cewa gidan bid'a da shirka aka sha aka koshi kai kuma saboda kana shugaban marasa hankali na kasa kaje ka dauko ta ka auro ta to ka dauko bala'i ka kawo gidanka ka san dalili abin da za ta fara yi da ta shigo ciki gidan sai a ce mata ta tashi tsaye domin ta mallake ka ya za ta yi da tashi tsaye shine ta shiga bokaye da masihirta wannan ne yasa mushrikan mata suna nan a cikin gidaje sune manya-manyan kwastomomin bokaye nan take sai ta je da tashi ta samu wani shirgegen matsafin boka me ke tafe da ke ta ce kan nake so na samu kan eh babu matsala boka sai ya ce je ki samu mun abu guda biyu samu mun jinin hailarki da maniyin mijin naki saboda haka tana dawowa gida da ta yi haila sai ta tari jinin hailar nata a cikin kwalba sai ta aje bayan ta gama haila ta yi wanka ta yi tsarki sai ta sha ado kai ka zo ka ganta radau madau ga hoda ga gazar ga jambaki ga dangwale goshi ga hawayen matsoyi ga barbada kuma to shikenan sai ka dauka babu matsala kana kammalawa sai ta sake fadawa bandaki ka dauka ta shiga ta tsarki ne za ta yi ta matsa gabanta sai wannan maniyin da ka sa mata ya shiga cikin wannan kwalba sai ta kaiwa boka idan ta kaiwa boka shi kuma sai ya samu fitsari sai ya kara hadawa sai ya samu allon bakin karfe wannan najasar da ita zai rubuta ayoyi na alqur'ani mai girma me yasa yace a samu jinin haila saboda shi jinin haila muttafaqun ala najasatihi damul masfu akwai sabani tsakanin malamai akan najasa ko ba najasa bane amma jinin haila muttafaqun ala najasatihi duk maluman duniya sun yi tafaki jinin haila najasa ne saboda haka yasa a samu masa jinin haila idan ya rubuta sai ya wanke sai ya bata yace ki je ki sa masa abinci da ya ci an riga an gama tace ba matsala yace ki dauki matakin da ba zai gane ba tace wannan na san yadda zai yi ba abin da yake so kamar miyar ganye idan na sa attaruhu da daddawa ne overdose da magi ga crayfish ga kori ga sufi saboda haka sai ka zo ka sha girki ka dauka ka warware matsala shikenan sai ka zama dan kala tace to abin da za ta fara yi maka sai ta raba ka da danginka da ƴan uwanka gaba daya sai ka ga honorable a Abuja amma kannansa ba su isa su je hutu gidansa ba kannansa mata ba su isa su taka gidansa ba sai ta ɗebo kannanta da sai ta kawo su ta aje a gidan kuma ta ɗora maka nauyin ɗaukan karatunsu shegantakar da mushrika za ta fara yi maka kenan akwai wani da ta koro ta miƙe ƙafa duk ƴan uwansa da danginsa ta sallame su daga gidan ta ɗebo ƴan uwanta da danginta ta cika gidan ta sa shi yake sponsorin ɗin karatunsu gaba ɗaya ƙairan nan da ta bushe iska sai ta ce uwarsa da take gidan ma ita ba ta gamsu da zaman uwar a gidan ba ta ce ni gaskiya ni ta a ɗauke ta ya ce ban gane ba to ni ya za ta samu hawan jini kun san yanzu ƴan mata suna kiran uwar miji hawan jini idan za ka nemi aure sai su tambaya yana da hawan jini ko bai da shi abin da ake nufi da yana da hawan jini shine wai uwarsa a gidansa take ko ba a gidansa take ba ƙarshe ya ce a maida ta boys quota ta ce a sai dai a maida tsohuwa ƙauye ƙarshe aka ya ɗauki uwarsa ya maida ita ƙauye da aka canja wa ɗakin fenti aka sake furnitures sai ta ɗauko uwarta ita daga ƙauye sai ta kawo gidan kai ka ji shegantaka to mushrika idan ka aure ta wallahi akwai wanda ta shiga bokaye ta danna kansa ƙarshe girki ma a gidan shi yake yi idan ta yi baƙi mata sai ta kwala masa kira da ya zo jikinsa na rawa ta ce magana abinci na ga har yanzu baka ɗauki mataki ba ko ba ka garin baƙi sai ya ce ku nawa ne ta ce baka gari ne sai an faɗa maka mu nawa ne sai ya ce ɗaya biyu
to wannan shine bala'in auren mushrika da ta gama masa lissafi ya tafi kitchen ya fara girki sai su kalli juna su tuntsire da dariya su ce ya ci jini billahi lazi wato an gama da shi kenan yanzu da Allah da kauri wannan da kauri baiwa wanne ne yafi sauki ai kare ka dauko baiwa shi yasa alqur'ani mai girma yace wala amatum mu'minatun khairum min mushrikatin walau a'jabatkum Allah yace baiwa mu'mina ita tafi alkhairi a wajen ku a wajen aure fiye da ku je ku aure wa mushrika Allah madaukin sarki yace walau a'jabatkum ko da ta ba ku sha'awa ta burge ku saboda haka ya ku ahli sunna idan ka tashi aure ne mai gidan sunna uban ya sha sunna uwar ta sha sunna yarinyar ta sha sunna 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 duk inda ka je idan ba wannan ba ka jefa kanka cikin bala'i Allah ka gafarta mana sai Allah madaukin sarki sai yake magana da waliyai saboda mace ba ta da damar ta aure da kanta sai Allah madaukin sarki yace wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu shi ma mushriki kada ku dauki yar ku ku auren masu sai idan sun yi imani anan gurin alkitab lil awliya wato anan ana magana ne da waliyan yarinya idan za su aure da yarinya to a tabbatar da cewa wanda aka dauka aka bashi mutun ne mai imani idan ka hada aure tsakanin wacce bata san addini ba da wanda bai san addini ba to karshe bala'i za a rinka kullawa a cikin gida Allah ka gafarta mana sai Allah ya ce wala abdum mu'minun khairum min mushrikin walau a'jabakum ku dauki yar ku ku baiwa bawa mai imani yafi alkhairi fiye da ku dauki yar ku ku baiwa mushriki inji Allah madaukin sarki koda ko wannan mushrikin ya ba ku sha'awa saboda bai san Allah ba bai san annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba karshe kamin ku ankara zai dulmu ya kanta Allah ka gafarta mana alaran mata shi daga nan je ka cikin suratul nur da Allah ya zo magana akan aure sai yace ga tsarin da ya zo da shi wanda a kansa yake so ku tafi idan za ku yi aure idan kuna buƙatar auren ya samu nasara sai Allah ya ce al-khabithatu lil-khabithina wal-khabithuna lil-khabithat وَالطَّيِّبَاتُ لِلطَّيِّبِينَ وَالطَّيِّبُونَ لِلطَّيِّبَاتِ أُولَئِكَ مُبَرَّؤُونَ مِمَّا يَقُولُونَ لَهُم مَّغْفِرَةٌ وَرِزْقٌ كَرِيمٌ الله مدوكي سركي يتي الخبيثات للخبيثين سوى دين الخبيثات su ne kazaban mata lalatattun mata mata marasa addini sai Allah ya ce irin wa'annan lil khabithin Allah ya yi su domin lalatattun maza ne marasa addini ba za ka dauki lalatacciyar yarinya ka bawa ka ba saurayi wanda ya damu da addini ba a lalatacciyar mace sai a samu lalatacce dan wanda sai ya aure ta ba zan manta ba mun taba yin wa'azi a ainihin wato a ainihin damaturu a cikin garin Yobe sai muka yi magana kan aqidar Shi'a da bala'in auren mutuwa sai wata yarinya ta rubuto takarda tace mallam ka taya mu addu'a Allah ya gafarta mana tace da ni da kawata saboda hadisan ƙarya da aka karanta mana na falala auren mutuwa alƙawari muka yi wa Allah har mu bar duniya ba za mu yi auren sunna ba auren mutuwa za mu yi saboda haka mun yi mutuwa ba mu san iyakar ta ba amma yanzu muna so mu tuba ka mana addu'a Allah ya bamu miji na ƙwarai nace babu matsala zan taya ki addu'a amma in kin samu miji na ƙwaran kamin a daura auren aje asibiti a muku test na kanjamau idan aka samu lafiyar ki kalau to sai a samu wani ahlus sunna wanda lafiyar sa kalau sai a yi mai sai a hada ku aure in aka samu wani matsayacin dan Shi'a ta hanyar muta ya kaka ba miki kanjamau to watakila tunda da kin tuba babu matsala ana iya samu ahlus sunna da ya auro ba zawara bai sani ba tana da kanjamau ta dafa mashi kin ga sai a hada ki da shi sai a muku aure ku ta kanjamewa kanjamau plus kanjamau is equal to kanjamas an zauna lafiya ko ba zauna lafiya ba al-khabithatu lil-khabithin wal-khabithuna lil-khabithat haka nan lalatattun maza idan za a aurar da su a samu suwa sai a samu lalatattun mata ƙwarya sai ta bi me sai ta bi ƙwarya ba za a dauki yarinya ta ƙwarai irin matsalar da ke faruwa a halin yanzu kaga yarinya ga karatun Qur'ani ga islamiyya ga hijab ga niqab ga arba'una hadith ga muqarrarat tauhid ga durusud diniya ga aqida dahawiya ga aqida wasitiya ga
amma sai a tashi a samu wani shirgegen fasiki saboda kawai akwai kudi a hannunsa sai a dauki yarinyar a bashi watakila malamin su na islamiya ma ya nemi yarinyar amma sai a hana shi sai a dauki wani shirgegen fasiki a bashi saboda yana da kudi karshe sai kaga in ya tare ta tare gidansa banda kallon DSTV bata da aikin yi itilawa ta zubar dan 40 hadisin ta tabbar da shi ta tambadar da komai ta zubar idan ba a isa ba kamin a kwana a tashi ta zama wata yar gargajiya idan ka ganta kaga kaman ba ita ba wai an dauka an bashi saboda yana da kudi in ba sa abu kuma sai je yawo zina ya dauko cutar kanjamau yazo ya kakaba mata ya mutu ya batta a rasa mai aurenta ta zama rijiya gaba dubu kowa ya baki ya ba Allah an kashe mata rayuwa gaba daya wannan yana da hatsari shine babban bala'in da ke damun al'umma na san asibiti wacce mata masu ciki idan sun je za a musu au sai a auna a ga suna da kanjamau ko ba su da shi sai da aka samu mace 300 mace ta kwarai mata aure mijinta yayi zina yazo ya sa mata cutar kanjamau ita ma bata sani ba alhali mijin ya riga ya gama kashe rayuwarta wannan duk abin da yake jawo shi a dauki yarinya mai addini a samu wani tintirin fasiki a bashi wai yazo kawai wajen masabaka ta karatun alkurani mai girma wata yarinya ta zo ga kiraa ga tajawidi ga idan waral ga kuma tu masu kyau matsiyaci sai ya fara hada yawo sai ya ce wannan za ta dace for my second wife ba wani second wife ko hana matsiyaci idan yazo yana so ku ce itilawa izo 20 in ba haka bai sai inda dare mashi amma idan za a dauki yarinya nagartacciya a ba lalatacce lalacewa za ta yi idan za a dauki lalatacce a auren masa da lalatacciyar mata idan bai sa'a ba bakin ciki sai ya kashe shi saboda haka qur'ani sai ya ce ga layin da ya kamata a dauka abi idan fasiki ne ne fasika yar uwarsa in dan bid'a ne ne yar bid'a yar uwarsa nagartacce a samu nagartacciya a auren masa wannan ne dalilin da yasa za ku ga magabata idan suka tashi za su yi aure kan yariyar da kyalekyalanta ba shine abin da yake burge su ba domin dama wanda kaga kyalekyalan yarinya yake kallo wajen aure wannan shi ake cewa dan kauye addinin musulunci domin ita mace da Allah ya zo magana akan aure tsakanin mace da namiji sai ya ce hunna libasul lakum wa antum libasul lakum wa antum libasul lahum Allah ya ce mata tufafi ne a gare ku kuma tufafi ne a gare su to dan kauye a wajen sayen tufafi ba ruwan shi da quality na tufafin me yake dubawa fenti na tufafin shine abin da yake dubawa daga nan ake gane sakarai ba kawai in ya shigo kasuwa to wannan ita ce hanyar da ake gane sakarai ba kawai in ya je wajen aure laifi ne in aure kyakkyawar mata ba laifi bane ka aure kyakkyawar mata inna allaha jamilun yuhibbul jamal Allah kyakkyawa ne sannan yana son kyau amma abin da nake nufi shine kyan ya zama akwai addini a ciki ba wai ya zama kyan zalla shi kadai ne abin da ka gani ba irin bala'in da ke faruwa cikin al'umma kaga yarinya ga hijabi ga karatun qur'ani idan ba kyakkyawa ba ce a rasa wa zai aure ta kaga yarinya tintiriyar yar iska amma idan kyakkyawa ce ana gotulo a kofar gidansu sai ka ce gidan mai ga wani a tsugune wani a tsaye wani a jingire wani da mota in ya ji shiru yayi horn wai yana jira ta gama da wancan ta dawo inda yake ne wannan babu yadda za a yi mata su gyaru matukar hanyar da aka dauka kenan amma idan aka ga yarinya mai karatun qur'ani da hijabi da addini ana wawar aurenta yar iska kowa yace akai kasuwa to za ku ga matan da kansu sun karkato sun yadda za su yi addinin musulunci ku saurara ku ji magabata yayin da suka tashi za su yi aure abinda suke dubawa suna duba addinin yarinya yayin da za su aure ta idan za su aurar wa saurayi abinda suke dubawa hadisi na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam idza ja'akum man tarbauna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir idan wanda kuka yadda da addinin sa kuka yadda da kyawawan halayen sa yazo wajen ku neman aure manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace ku auren masa idan ba ku yi wannan ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace fitina za ta faru a bayan kasa da kuma wata banna mai girma kuma kun ga da al'umma mu ta sabawa wannan hadisi na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fitina da bannar sun faru a bayan kasa ko ba su faru a bayan kasa ba fitina da bannar sun faru a bayan kasa Allah ka gafarta mana Sabit ibn Qais yana yawo a cikin garin Basra sai ya tsinci apple ya tsinci tuffa yana jin yunwa bai ankara ba ya dauka sai da ya ci rabi sai ya daga kai sama
sai ga ashe bakin wani lambu yake reshe ne daga jikin lambun ya tsallako hanya tufar ta fado ya dauka ya ci sai hankalin sa ya tashi ya ji tufa ta tsintuwa sai ya zagaya yayi ta neman kofar shiga lambu har ya gano sai ya shiga sai ya samu wani mutum yana bayin ruwa a ciki yana samu wannan mutum me ke tafe da kai yace ga rabin tufa a wajen tsinta na ci rabi sai na gane daga gonan nan yake ina roƙonka ka yafe min rabin da ya riga shiga ciki na sai mutumin yace masa a ba gona ta bace ni ma dan kwadago ne waye mai gonar yace bainaka wa bainahu masiratu yawmin wa laila daga nan in zaka je garin da yake sai ka kwana kai ni kana tafiya zaka je garin da yake sai yace ina garin sai a kwatanta masa sai ya ga da yaje lahira da rabin tufa na tsintuwa a cikin sa kare yaje garin ya roki gafara daga wurin bai je gida ba ya kama hanya sai da yayi ni ya kwana yana tafiya kamin ya isa garin yana isa garin sai ya bincika ina mai gida yake mai gida ya zo kai ne kake da gona a wuri kaza yace ni ne nake da gona a wuri kaza me ke tafe da kai yace abinda ke tafe da ni na ci apple da na tsinta rabi saura rabi ga kayanka har ya fara bushewa abinda ya kawo ni garin nan shine in roke ka gafara ka gafarta mu bude bakin mai gona sai yace bazan yafe maka ba yace ban gane ba za ka yafe mun ba baka ganin wahalar da na sha yace in kana so in yafe maka ina da sharadi sai in ka amince da shi menene sharadin yace ina da yana rasa mai aurenta in ka yarda zaka aure ta to shikenan sai in yafe maka in ba haka ba mu hadu lahira yace me yasa kowa ya ki aurenta yace to ya za a aure ta yarinya ce haka Allah ya kaddaro na haife ta gurguwa ce makahuwa ce bebiya ce kuruma ce wa zai yi da aure ta yace yanzu sai na aure wannan zaka yafe min yace yace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un na hada ka wannan mutumin fa afil na tsintuwa ba sa ta yi ba tsintuwa yi wadan Najeriya a Saudiya kusa da dakin Kaaba ya tsinci daurin dala zai dauka ba larabe yace haram haram yace tsintuwar wato shi a wurin sa magana haram ma ta taso magana haramun ma bata taso ba karshe wannan bawan Allah haka ya zauna yana kuka a kofar gida ya zai yace wallahi sai in ka amince zaka aure ta in ba haka ba ban yafe maka kai karshe wannan yaro yace da in je lahira Allah ya kama ni na ci rabin apple na tsintuwa karin amince aure ta na amince zan aure ta mai gida yace to a daura auren nan take wal fawru da gaggautawa aka daura aure aka bar shi tsugunna a kofar gida yayi tagumi yana inna lillahi rana ta fadi rana na fadi sai mai gida yace je ka fara kwana a dakin amarya kamin gobe ku huce ina dakin yake aka nuna masa ya kamo hanya ya zo kofar daki zai yi sallama yace as sai tuna ashe kurma ce idan ya sallama za ta ji saboda haka sai ya fasa sallamar sai ya tsaya yana tunanin to me ya kamata yi ga dai amaryar zaune tana ta bashi baya ya je ya rankwashe ta ne sai ta gane ya shigo ko ya zai can sai ya tuno manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in kai sallama assalamu alaikum lada goma assalamu alaikum wa rahmatullah lada 20 assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh lada 30 idan ba a ansa maka ba mala'iku za su ansa maka sai ya ce me ya asara bari in yi sallama in bata ansa ba ma in cike lada 30 ko mala'ikun Allah su ansa mu kawai sai ya kalli amarya ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh kun san abin da ya faru faja'ahu sautun ka sautil bulbuli wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh sai ya ji wata irin murya mai zakin bala'i tunda ya zo duniya bai taba jin murya mai zakin ta ba kun san akwai mata da Allah ke ba zakin murya idan ta yi sallama in kana jan tarbi sai tarbin ya fadi saboda bala'in zakin muryarsa to irin wayannan matan ne sai ya ji an ansa mata wata irin murya an ansa masa sallama kun san me yayi sai ya shiru a cikin zuciyarsa sai yake cewa wahal tujibul mala'ikatu bi sautin masmu da aka ce mala'iku za su ansa dama da karfi za su ansa har ka ji muryar su yace alhamdulillah yana ji muryar mala'ika yana tsaye yana tunanin me ya kamata yayi amarya da aka ce gurguwa ce ba ta iya tashi sai ya ga ta miƙe tsaye da ta miƙe tsaye sai ta wayu ton da ta wayu ton sai ta daga kai ta kalle shi ya kalli idanun nan waral radau sai ya ga yarinya zankadaziya tunda ya zo duniya bai taba ganin kyakkyawa kamar ta ba saboda haka daga can sai ta fara bada step ta naho inda ango yake left right left right left amarya tana iso kamin amarya ta iso ya saddaka kansa kasa
yace subhanallahi alkaliqil azim tace ya aka mai gida yace mai gidan wa tace mai gida na ce ƙarya kike ban gane ƙarya nake ba ce ni ba ta da na aura ba haka babanta ya siffanta min ita ba me babanta ya gaya maka yace qala innaha amya babanki ya gaya min matar da zan aura makauniya ce ke ga idan ki waral sun fina wa haske sun fina wa girma budan bakinta tace laqad sadaqa abi babana gaskiya ya fada qala innani amya li anni la anzuru ila maharimillah tace babana yace maka ni makahuwa ce domin ban kallon abin da Allah ya haramta ba irin matan mu na yanzu bane masu kurawa mazaje ido akan hanya ita bace wato yawancin mata munafukai ne haka idan za ta kalle ka ba za ta kura ma ido ka gane ba daga nesa ta kare ma kallo kana isuwa sai sassar da kai kasa dunkun sai ta wuce kai ka dauka bata ganka ba har tsagen da ke kuma tunka sai da ta kirga guda nawa ne taban ka a goshi babu abinda bata gama lissafawa ba yace ke amarya ta baban yace kurma ce tace gaskiya ne yace ne kurma ce saboda bana sauraron giba bana sauraron lagau ku je dakunan mata yanzu ku ji lagau wallahi har da wasu daga cikin matan ahlus sunna ku je dakunan su ku ji makarantar qur'ani su cika qur'ani da karatun qur'ani su matan ba su sani ba bata san an yi su abdul basir ibnu abdul samad ba bata san an yi su khalil al kusari ba bata san an yi su shehu malam iman shawi ba bata san da su mahir muaikili bata san da su shuraimi su huzaifi su sudaisi su juhani su mashari ibn rashid al-afasi ga su alaran muhammad suleiman sun cika duniya da karatun qur'ani mai girma amma ita dakinta ba karatun qur'ani dakin bai yi kama da dakunan matan manzon allah sallallahu alaihi wasallam ba me ake karantawa dakunan matan manzon allah sallallahu alaihi wasallam alqur'ani mai girma me ake karantawa sunna ta annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam wane ne shaida Allah shine shaida a Qur'ani wazkurna ma yutla fi buyutikum min ayatihi wazkurna ma yutla fi buyutikum min ayatihi wal hikma innallaha kana latifan khabira Allah yana magana da matan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace wazkurna ya ku matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a koyaushe ku zama fresh in your memory mai ma yutla fi buyutikunna abinda ake karantawa a cikin dakunanku me ake karantawa a cikin dakunan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam min ayatillah daga ayoyin Allah wal hikma da sunna ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan shine ake karantawa a dakunan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanzu sai ka samu mace mata ahlus sunna amma in ka je dakin ta babu abinda zaka saurara sai dai ka ji su Shakira ba wayanda zaka ji sai su Ashanti ba wayanda zaka ji sai su Maria Carey in ya gargajiya ce kuma su tabar mani coge kaga mata ta tsaya tana tikar rawa a cikin daki ba kunya ba tsoron Allah gaban ƴaƴanta tana rawa tana juyawa yaran suna dariya suna wallahi mama ta iya rawa wai kuma matar waye matar ahlus sunna ne wai tana sauraron tabar mani coge wai tana sakara ba ta da wayo ai kice sakara baki da wayo baki san abin da ya kamata ke ba abin da ake bukata shine a same ki kina sauraron alqur'ani mai girma ko kuma kula fa'ur rashidu da mata da suke cikin kwanan nan ƴan wasan kwaikwayo ƴan kanihood masu rere-reren waƙoƙin nan wallahi akwai matar da in tana sauraron waƙan wasan kwaikwayo har kuka take yi an karanta qur'ani matsiya siya ba ta zubar da hawaye ba wai amma ana waƙan wasan kwaikwayo wai tana hawaye ana lafiya ta asubi tana waƙan tausayi take bani ibrahim ne ya yi ta da aka hana shi aure a cikin mafarki kaji wai sakarci wai bayan a wasan kwaikwayo ne wai a wasan kwaikwayo ma a mafarki aka yi waƙar wai amma duk da haka wai kuka take yi ana dan wake a silba yaya zan ci ka Allah saki ci wai ta kuma tana hawaye wazkurna ma yutla fi buyutikunna min ayatillahi wal hikma tace babana yace ni kurma ne ban sauraron giba ban sauraron lagau yace babanki yace ke gurguwa ce tace gaskiya ya fada domin ban taba takawa da kafata na je inda Allah ya hana ba kai wannan ango murna ta kama shi ya kabbara ya rungume amarya kun san wani abun ban mamaki
albarkar wannan aure tana aka samu Imam Abu Hanifa saboda an dauko wanda ya dace an hada da wa an hada da wacce ta dace Allah ya sa wa aure albarka aka haifi gurzo na addinin musulunci kai ku saurara ku ji sayyidina Umar dan Khattab Allah ka kara masa yadda yana yawo a cikin garin Madina me yasa yake yawo domin ya fita daga kayan mulki yayi shiga ta SS jami'an leken asiri domin ya jiwo me mutane suke fada akan gwamnatin sa me mutane ke fada sai ya kama hanya yana zagayawa in ya ji mutane suna fira sai ya dan saurara ya ji kan me suke tadi in ba gwamnatin sa ba sai ya gaba in kan gwamnatin sa sai ya ji me ake fada in yabo ake yi sai dadi ya kama shi addu'a Allah ka kara mun himma ka kara mun kwazo ya Allah in ya ji ana sukar gwamnatin sai ya ji kan me ake sukar gwamnatin washe gari sai ya koma office ya gyara wannan shine amfanin SS da jami'an tsaro da security a gwamnatin musulunci a ji su wane ne ke zagin gwamnati akan me suke zagin gwamnatin a koma a fada wa mai gida office a ce look your excellency people are complaining that you and your wife and your cabinet are undermining their money sai gwamnati ta gyara ba ta sa a kamo shi ai maganin shi ba an gane wannan a wannan zagayawa da yake yi sai ya bi ta kusa da wani gida ta bayan danga sai ji uwa na magana da yarta uwan na ke yan nan je ki debo ruwa ki kara wa nonon nan dan ya kara yawa mu samu kudi gobe yarinya ta ce haba inna baki ji Umar kullun yana wazi yana ba kyau ba uwa ta ce Allah ya hada ni da sakar yarinya yo in mun kara Umar ganewa zai yi to sai me yarinya ta ce to ai inna dokar ba ta Umar ba sai ta ubangijin Umar ne in Umar bai gane ba ubangijin Umar zai gane sayyidina Umar radiyallahu anhu murna ta kama shi ya ji yarinya mai imani ya ji yarinya mai tauhidi ya ji yarinya da ta san Allah yana tashi wal fauri da gaggautawa ya koma gida washe gari ya dauko dansa yayi sallama da mai gida a gidan nan akwai yarinya kaza da kaza aka ce eh yace ina so a bada na aure wannan yarinya an kulla aure tsakaninta da dan sayyidina Umar sanadiyar wannan aure ta hanyar zuri'ar wannan aure Allah ya tsirar da khalifa Umar ibn Abdul Aziz al-Khalifatul Kamis khalifan da saboda tsabar adalcin sa a gwamnatin sa akan kura da akuya sukan yi kiwo kurar bata taba akuya ba kamar yadda Shehu Malami Suyudi yake faɗa cikin littafin sa Tarikhul Khulafa kenan wannan yake nuna idan an hada fari da fara sai su haifi fari kal in an hada baki da baka sai su haifi baki kirin ko baki wulik ko baki sidik ko baki didim amma idan ka hada irin wanda Allah ya ce a hada sai kaga Allah madaukin sarki ya sa wa auren albarka wannan abin da yake nuna muku magabata ba ken yarinya ne da musu ba hasali yayin da ka tashi zaka yi aure kamin ka auro yarinya kana iya cewa kyakkyawa ce ko ba kyakkyawa bace daga ran da ta zama matarka maganan kyakkyawa ko mumuna an gama ken da Allah ya bata dole kai hakuri da ita ka rike ta da mutuntawa daya daga cikin magabata an taba tambayar sa a aikin da kai wa Allah wanne kafi tsammanin ya kai ka aljanna yace duk ibada da nayi wa Allah wacce nafi tsammanin za ta kai ni aljanna yace shine abin da ya faru lokacin ina matashi yace sanda ina saurayi nayi farin jini wajen yan mata kowace yarinya sai ta ce ni take so ta aura yace ni kuma a lokacin neman ilimi shine a gabana yace ran nan da daddare ina zaune sai ga wata mata cikin hijabi da niqabi da tazo ta same ni tace ya kai wane na hada ka da girman Allah ina so ka aure ni yace tana cewa girman Allah sai nace an gama zan aure ki waye babanki da ta kwatanta masa yace washe gari naje na samu mahaifinta bayan na samu mahaifinta sai ne masa magana ina son auren yarinyar yace naga uban yayi murna da ban taba ganin wani mahaifi na murna saboda za a aure sa ba na rasa me ya sirrin ashe wato zan gane sirrin sai da amarya ta tare amarya na tarewa na shiga dakin amarya sai na samu amarya ashe gurguwa ce saboda hijabi da ta sa tana dingisawa ta cikin ni ban sani ba burumburun cikin duhun dare har ta shakwana ban gane yadda labarin yake ba sannan fuskar ta tana da cin zanzara kuma idon ta daya yace da na san haka take da wuya na aure ta amma yanzu na riga na aure ta ta zama matata na gode wa Allah na rungumi kaddara kun san me yake faruwa yace saboda na san in na aure ta ba zan iya mata adalci ba sai da nayi shekara 15 ban kara mata ba sai da Allah ya mata rasuwa sannan na kara yin aure tace yace ko ban taba danne mata haƙƙin ta ba yace sai na shirya zan fita waje sai ta tsaya saboda tana so na ta ta kuka da ce ita ba ta so in fita sai da in zauna ta kallo na yace haka zan daure in rinka yin murmushi na yaƙe don dai in kwantar mata da hankali yace ita kuma ta mun kuri da idan nan da ta guda daya wannan shi yake nuna maka
magabata idan suka tashi za su yi aure me suke dubawa, sannan magabata idan za su aura wa saurayi da yarinya ba kudin sa ake dubawa ba, ba dukiyar sa ake dubawa ba, me ake dubawa? Addinin sa da nagartarsa, shine abinda magabata suke dubawa. Kai Abdullahi ibn Wada'a lokacin da matarsa Allah ya mata rasuwa, kun san me yake faruwa? Abdullahi ibn Wada'a yayi kwanaki bai zo makaranta ba, dalibi ne na shehu malami wato Sa'id ibn al-Musayyib wanda ake masa kirari da akilul mutaqaddimi. Me yake faruwa? Ran da ya zo makaranta, malam yace kai ya kai ba maganinka makaranta, yace Allah gafarta malam matata Allah ya mata rasuwa. Yace me yasa baka gaya mana ba, mu je ayi jana'iza da mu. Yace Allah gafarta malam nauyin da ke kanka da yawa, ga karantarwa, ga sulhu, ga ansa fatawa, kuma a ce jana'iza ma sai mun tura ka, an riga an yi wannan. Sai yace to yanzu kai aure? Yace aure ce, sai haba. Allah gafarta malam wa zai ban matarsa a garin nan, wa zai ban yarsa, me yasa ba za a baka ba? Yace saboda talauci da Allah ya hada ni da shi. Yace talauci a gidan haya nake, kuma duk abin da na mallaka a duniya dirhami biyu. Dirhami nawa? Kamar saurayi naira 20 yake da ita. Mai naira 20 akwai akwati mai ta? Yanzu akwatin nan ma wai dozin ake so, ai wai komi dozin. To abi hankali kar wajen jira akwati mai ta ya samu akwati mai kafa. Me yake faruwa? Sai Sayyid ibn al-Musayyib yace akwai wanda zai baka yarsa. Yace Allah gafarta malam waye? Yace ni akwai yata zan baka. Yace wace yar? Sai yace masa wance, sai kira masa sunan yarinyar. Abdullahi ibn Wada'a sai da ya kusa ya fadi kasa saboda mamaki, saboda ya san yarinyar dan shugaban kasa na lokacin yake neman ta da aure. Amma za a hana dan president a ba talaka makarancin Qur'ani. Yanzu ga Allah rama ya hada shi Qur'ani izo 60, da Allah in yana mai aure da dan gwamna wa za a ba? Kai bar gwamna, an yana mai aure da chairman na local government wa za a ba? Chairman ya je hire ba ta naira 100,000, ya saya mata hansa ta 80,000, ya saya mata iPad, ya hada mata yanar gizo. Allah ma in yaje ya ce qala Allah ta'ala, tsakanin ku da Allah mai qala Allah ta'ala za a ba ko wancan za a ba? Yau ga inda za a hada dan shugaban kasa aure, a ba wa aba almajiri ku ce Allahu akbar. Mu bada kasan nan malami ba a bashi mata, sai an ga yan musaka musaka, yan gurguwa gurguwa, tana tafiya tana up and down, sai a ce wannan ta malamai ce, Allah ya isa. Yace Allah gafarta malam, zaka bani yar ka? Yace kwarai, na ma baka. Kace ka karba? Yace na karba. Yace an gama siga jama'a ku shaida? Jama'a suka ce mun shaida. Sai ya fara innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'in, ya kai karshe ya ce an gama daurin aure, ka zama ango, tafi gida. Abdullahi ibn Wada'a ya kama hanya ya tafi gida. Ina wannan wani irin aure ne? Sai ka ce auren yan baby. Da Allah in kai ne zaka iya bacci? Abdullahi ibn Wada'a ya je kwanta kan gado ya gagara bacci. Me ya damuwar sa? Ya zai gano maganar nan gaskiya ce ko ba gaskiya bace? Kai kansa ya kulle, can sai wata dabara ta fado masa. Yace yadda zan gano gaskiyar maganar, in Allah ya kai mu gobe zan je in ce ina so in ga yarinyar. Idan an ban dama in ga ta, to daga nan sai in gano bakin zara. Idan kuma an koro ni, daga nan in cika wuri gata iska in san inda dare mu. To sai yanzu yayi tufaki zai je gidan gobe, sai yace to ai ina ji ya kamata in mata kyauta, kuma dirhami biyu nake da shi, to ya za a yi? Yace in nemo bashi, to wa zai bashi? Bashi ya gama tunani, duk garin bai san wanda zai bashi bashi ba. Yana tunanin ina zai samu bashi, sai ji ana sallama. Ana sallama sai kama hanya ya je bakin kofa. Wake sallama? Aka ce Sa'idu. Yace wani Sa'idu? Aka ce bude ka gani. Yana budewa sai ya ga malamin sa Sa'id ibn al-Musayyib, shi da kansa ya zo kofar gidan. Allah gafarta malam lafiya, jikinsa ya daurawa. Yace lafiya kalau, me yake faruwa? Yace ka manta kai an gore? Yace Allah gafarta malam, dama auren da gaske ne? Yace a da gaske ana aure da wasa? Ai ba aure da wasa. To yanzu an fasa ne? Aka ce ba fasawa kai ba. Me ya faru? Yace kana goro, kai sabuwar amarya, mu barka ku kwana a daki kai kadai, ba maka adalci ba, amaryar ka ce na kawo maka ta kwana a dakin ta. Ina take?
yana kaucewa sai ga wani abu a cikin lullubi yace ke shige daga ciki ta wuce ya gagara rufe kofa yace ke rufe kofar ka ya kama kofa yayi bismillah ya kulle yace na barku cikin amincin ubangiji yayi u-turn ya koma gida amarya ta shiga cikin gida ta wuce daki kun san me ta samu cikin dakin ta bar masa ta kwanciya buda sa ta alwala jaka sa ta makaranta a rati ya tsaya ya gagara yi mata magana amarya ta cire lullubi ta aje akan tabarma da ya kalle ta sai firgita tunda yazo duniya bai taba ganin kyakkyawa kamar ta ba da ya zauna da amarya aka fara tadi sai aka fara da qur'ani yana kwankwasawa sai ya samu amarya hafiza ce ta haddace qur'ani wata gangarance a aje aure qira'atan mutqadatan mujawwada da ya dawo wajen hadisi shi hadisan yake haddacewa sai ya samu amarya da hadisan da rijalul hadis gabaɗaya take haddacewa ya dawo wajen larabci da adabi ta wuce shi ta wuce shi ta wuce shi ta wuce karshe sai ya gane ashe ya jefa ya cafke Allah ya kawo masa malam har gida ya ma fata huta da zuwa makaranta da Allah wannan yarinyar laifin me za ta masa yace ya sake ta saki uku laifin me za ta masa to amma iyaye waɗanda suka yi sakaci ya zama iya tunanin su me za su samu a wajen mijin da zai aure su ba sa duba nagartar mijin they are just waiting for the high bidder da musu wa zai fi kawo kuɗi da yawa wallahi akwai surukin da shi ke budewa mai neman yasa aure mota wai mai neman yasa ce aure wai ya zo daga Abuja wai tsoho ba kunya ba tsoron Allah ya tashi jikinsa na rawa wai yana bude masa mota wai yaya wallahi illo ne ya zo daga Abuja sakatare ne na dindindin amma ya kata harkokin cikin gida no you are ce maka akwai na dindindin a Abuja ka ce maka akwai dindindin me kalmasar shehu la ya baro ta ya koma kauyen su kana maganar dindindin dalla duk mutumin da ka dauki yarsa ka ba yakka ka bashi sai ya gane dalilin da yasa ka aure masa da wannan yarinya iya abinda kai tunani kawai shine wato duniyar dake hannunsa to yar taka ba ta kara mutunci ba ta kara daraja sai kaga yaro yana neman yarinya aure sai an yi shekaru ya gama wahala da mai kudi yazo sai a fasa bashi auren kai ku saurara ku ci annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam me yake faruwa bayan rasuwar khadija matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ya zauna dan wani lokaci babu mata yana nan zaune sai ga wata dattijuwa mai imani ta sha sunna ta koshi tazo ta same ta ce ya rasulullah ala ta tazawwaj ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba za ka aure ba yace kin samu mun matar da zan aura ne tace kwarai na samu maka matar da zaka aura wa kika samu mun budurwa ko bazawara tace duka biyu in budurwa ce na samu idan bazawara ce na samu rasulullah wa ce ce budurwar tace masa yar babban abokinka aisha radiyallahu anha siddiqa bintu siddiqa Allah ka tsine wa ƴan shi'a masu zagin aisha radiyallahu anha Allah ka la'ani ƴan shi'a Allah kalani ƴan shiya masu zagin Aisha mun gode wa Allah tun yanzu Allah ya fara hada matsiyata da bala'i tun daga ran duniya wai yanzu an kira su su taka daga kafa kowa ya taso daga garin su da kafa wai ya tafi wai shugaban yayi kira wai mutun ya danno da kafa an sa miƙati kilomita 90 wai mutun ya shirgi kilomita 90 ba kai ba gane jahannama ka fara dadawa tun daga duniya ba Adam Jones domin yanzu zo ya ci gaba da gabatar da wa'azi insha Allah ko biyu malam to sai da lokaci ya zama